Na rago. Ina ragiya. Ya ko dan dago. Na ga alamu kuma gidan nan kamar ba kuwa. Ai bila sun nake gani da abinci. Bara an je da kudin da na lura babu mutane a nan gidan. Na wuni da mun zuwa ne in gaida kullum ne na zaga da sai na wuni ina sai ya shi da dilla muta fashi ma dai dilla Lautai Nishadi TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.